Gidan Baba Ekkah. Gidan Baba Ekkah. Suke sauya rayuwa, zai iya sa ka damuwa, ko da jarabawar makaranta ka iya faduwa. Suna sa farin ciki. Baby. Kuma isa kake son tare ni ne? Tun ɗazu ke tashi gari ya waye kawai daga zuwa ɗaya shi kenan. Idan Allah ka kyale ni dan Allah in yi bacci na. Kin ga ni ba wannan ba. Kin san yadda Safuwan ɗin nan yana jiran nan nashi. Dan kawai. Ina zance nan mutum shi ba. Wannan ni ya Safuwan yana takura mun wallahi. Diya ya takura mun. Allah sarki abin da nake so ga kin fahimta kenan. Kin ga ni fa ba wannan ba. Ni yanzu maganar kuɗin nan. Ni fa na riga na matsa akwai uzurin da nake so zan yi da kuɗi. To ni karan kaina ma na fi ka bukatan kuɗin nan. Ni da yanzu ya za da kuɗin nan. Ni fa ina da mafita fa. Wallahi ina da mafita. Ina da maganin su ba. Ai gani nake tun wuri idan na ga miki kamar ba za ki yarda da maganar da. Kamar ya ba zan yarda ba. Baba Ekkah, wayin sama tan kirki suke. Wannan kuɗin. Gidan Baba Ekkah. Ni ma yi bukatar su kenan da ka gane haka. Kullum ne gabona kawai so nake ya bani kuɗin. Ta ni fa yanzu da zan samu bindiga an harbi shi saboda kuɗin nan da so nake. Dan manzon Allah an zo gurin. An zo gurin. Akwai wasu yara su boy su daman irin sabga su kenan idan kana da wata matsala ka ta kasa warwarewa su zo su ma maganin abu su za mu tura mai Allah amma ba shi ba ina wannan kawun nan naku da ya kama komai ya wani gemu da biya za mu tura musu dan Allah Allah wallahi ni ne ba amma ba dan malamin ta kaza an bi shi da ta to malami bandiga ta san malinta ne ina zancen malanta ina zama a gaba na za a yi wannan tiya wannan dai shine mafita abuna Allah Allah wallahi ba ku harbe shi ko harbe shi baby dan yi mun wannan kallon na Gidan Baba Ekkah. Baba Ekkah, Audu Dillali ne. Ke kofa. Ai, Mala Audu Dillali. Baba Ekkah. A ke ne? Baba Ekkah. Na ji ana ita doke kofa na ce bara in zo in ga wani mutu yana yi doke kofa na shi ke ne? Eh, Mala Audu Dillali. Baba Ekkah. Sanu da zuwa ba. Ustaz Jila. Yawwa. Mala Audu Dillali. Baba Ekkah. Mala Audu Ekkah. Hello, Alhaji. Dillali. Baba Ekkah. Alhaji ba ka da matsala, na gama da wannan yarinyar. Usu billahi, usu billahi, me zan gani haka? Malam lafiya, kamar ka ga shedan. To me marabarka da shedan din? Kai ya isa. Haba Ustaz. Haba ke haka. Ya ake Haya ka kama. Haya shi ma ne. Mala Audu Dillali mai na zai gani ana. Baba Ekkah, a matsayin kalmar ban gida nan me za ka yi dariya? Na abu ne ya yi bani mamaki na ga shi wannan Ai kai kana ba babba dariya ba naka bane. Nasiha za ka yi musu a dina. Mala Audu Dillali. Baba Ekkah, a nan wasu masoya suka ɗan fake. So mai son ka. To shi ke da Allah ina aiki zan kira. baban kala. Kana lokaci. Ya labari. Wannan zu. Ya gajiya.
Kana ta mun waya ka san me ke faruwa ne? Magana akan wannan sign contract din na Gidan Hausa. Wai ni mutane suna ta mun mamaki. Su ta mun mamaki wai ba a isa da kai ba sai ka wai misali su ake mutum ya dinga girman kai a rayuwarsa ne dan kana dan wani dan startup din ka dan yi da bai kai ya ba sai ka dinga tunanin wai ka kai ko wani abu. Kai ma dai ka san dai abun faɗa baya yawa gurin mutane. Inda mutanen nan ba sa son abun nan sai ka riga kai sign contract ko ka kura ma kai ma. To dan Allah girman kai ake so a samu mutum. Yanzu in ban je wayancin ba sai su girman kai ne dai. Ko duk wanda ya zo na wani haka zaka zauna lafiya da kowa wallahi. Shi ne ake ciki a maganar tasin nan. Magana ta sun ma Allah ya ce mun da mata da wani kuma siya wallahi. Ke matsalar take nan. Ke matsalar ka mata su da. Kai ka san mata matsala ne kuwa? Musamman ma abubuwan abokan rayuwa ne in babu su ta yara rayuwar za ta yi daɗi. Ke matsala ta ke kullum ana ce ma ka fita ba ka fita. Ai ne ciki ne sai na gaya ma. Yau ka sai ka fita. In ji ake ciki. Kuma sun turo kudin ba na gaya ma wai sun turo kudin ba kuma su. Amma dai haka ne. Ni ka san wani abu ne. Shi kenan ne. Zan ji. Amma za mu je lakin saboda ka san muna da wancan kare. Babu matsala. Ko ba ka ba. Zaɓin da ra'ayi yanzu suka je ka shirya ni ma saboda yanzu ina jiran an mata zo in ta zo saboda zan fita zan je gida zan yi wata. Shi kenan ba mu a yashi na wanka. Gidan Baba Ekkah. Ni za ka ba shayi mara zafi jiya? Na ga alamun duk sanda ya zo gurin nan baka wani shayi mai zafi. Mutane da yawa suna zuwa gurin nan amma baka sallama ta sai ka sallame su. Idan muna irin wannan ma mu samu matsala an ka ne mai irin wannan. Ka zo gurin sana'ata ba kai mun sallama ba sannan ka ringa ganin na baka shayi. Oho, ashe shayi da kai ban ba zafi ka san ba zafi kenan. Ni kai rena hankali kenan. Duk gurin nan masu zuwa shayi gurin nan ba wanda ka rena ka gani. To an raina ma hankali su sauran duk da suke zuwa suna ce ba wanda ya taba kawo mun korafi sai kai. To da kuɗi na zo ba. Ko da kuɗin da ka zo su ba sa zuwa da kuɗin nasu. Kaga malam ta za ka bin kuɗin baka shayi ka ban ba za ka ban ba kawai zuwa kai ka gaya magana ka gaya mun ka tafi. Zuwa nan gaya magana. To ga gaya mu. Yawwa ko shayi ka bani mai bana sati kwata-kwata. Dole ne sai na baka mai zafin ne. Dole ne. Dole ne. Dole ne. To in za ka sha haka kowa in ya zo haka nake bashi in ba za ka sha ba kawai ka tafi. In ba za ka sha ba ka tafi. Dama gari abu. Ana muku iyayen abu amma ku duk ba ku gani abadan Allah ba na san irin wannan gaskiya in je irin wannan ne zai ringa kawo ka gurin sana'a ta karka kuma zuwa. Oke kura ta kake kenan. Ba kurarka nake ba. Gaskiya ne malam ta. Gidan Baba Ekkah. Soyayya ta kullun san ki ƙara shiga raina yi. Dan Allah. Dai tallahi nake ga. Wai tsaya ma soyayya ta ma ta kai iya mun fara saka iri da. Ka san an ce so gaban ji. Da gaske? Da gaske. To Allah ya sa maganar nan take har zuciya. Ke tsaya ma ni na ga sai wani ƙara fita ke a zahiri na fiki fadi ba amma yanzu na ga Ai ni da na ganka ban gane ka ba. Saboda wani ƙara kyau da kai a cikin idaniya. Ki zo dukkan yawan Allah da gaske. Yawa. Nauni. Tashi. Jamila. Wane ne wani? Abba shi ne. Ban gaya miki cewa duk mutumin da zai zo wajenki kowane ne zai zo wajenki ya fara zuwa biyo ta wajena tukuna in san cewa zai zo wajenki ba. Dan iska mutumin banza barawo wanda zai iya cuta ta ya cuce ki shine ba zai zo ya kwankwasa kofa yi sallama ba a san cewa zai shigo. A ƙa'idar shari'ar addinin musulunci duk mutumin da ya ga yarinya ba da ita kamata ya magana ba da iyayenta ya kamata ya je ya magana. In an ba shi dama ita shi kina zan mutumin kirki ne shi. Amma duk mutumin da ya haura katanga barawo ne ba mutumin kirki bane sun yi bai sallama a cikin gida ba. Amma yau shi zai zo wajen ƴata ban san shi ba bai sallama ba bai fara biyo ta kan ta ba. Ko ban gaya miki cewa haka ya kamata a yi idan za ki magana da kwai
ya fada zuwa izo kuma sanye mai magana shi san kowa izo zai kyamar ki kada ko shi gaji Abubakar suna mai daɗi domin Abubakar ɗaya ne daga cikin al'ashiratul mubashirin na bil jannati cikin sahabban Allah mutum 10 da Allah ubangiji ya musu bishara da samun aljanna tun a nan gidan duniya shi aka sa maka sunansa kuma kai kama da shi a ƙasan fuskarka amma a saman fuskarka babu inda kuka yi daidai da Abubakar duk abin da zan gaya maka Malam Abubakar yanzu ba ina gaya maka bane da zuma in ci mutuncin ka ko in tozarta ka dan na ganka a kofar gidana ba haka bane tsakanina da Allah zan gaya maka abin da zai amfane ka ne a duniyar ka kuma zai amfane ka a lahirarka Abubakar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum wanda duk kamanceceniya da wasu mutane ko zuwa ne ranar gobe alkiyama a cikinsu zai tashi idan har wannan zubin gashin kan naka ya yi daidai da wani mutum da kake ganin kana sha'awa kana so shi yasa ka bar gashin kanka ya zama haka wallahi tallahi kai da shi tafiyar ku daya a ranar gobe alkiyama amma kai lalle ka sama kanka hanya ta farki ka sama kanka inda za ka tsira wannan rayuwar duniya da kake gani shirme ce suturin na samari yan uwanka da siffofin irin na samari yan uwanka yanzu ba su da alaka da musulunci saboda me waɗanda duk za ku yi koyi da su kusa irin kayansu ko ku irin siffa irin tasu da rantsi da sarkin da ya halicce ni ba son ku suke ba ƙaunar ku suke ba hasali ma duk musifar da kaga tana yawo a ƙarƙashin musulmi ko a ina musulmin yake wallahi daga gare su take wala Abubakar daga ƙarshe ina ce maka karin sake ganin ka a kofar gidan nan in baka turo min iyayenka kai masu ya suka ɗan fake Afnan, ‘yan albarka. Yayin ta ina ji da ke wallahi. Amma me yasa kika zo ni kuma kika cin abinci ba? Wallahi mu'minin din ne ya dan fi daɗi. Wallahi ka sani ‘yan albarka. Kin san menene? Yanzu ina son ki je ki kira min mato saboda ina buƙatar ganin sa. To mami Allah ya sani lafiya. A lafiya. Alo. Ta so ma ki ka abinci da muke ne. Albarka ta. Kin da ake cinye rago. Sauri ki kira awo min shi. Kin gama? To je ki daki ki je ki huta. Gidan Baba Ekkah. Baki same shi ba kuma? To ina ya shiga? Na ban sani ba amma ga wani mai wanki da guga Oh, me ma sunan sa? Ibrahim yake kowa. To shi ke. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. To, ka san me yasa na aika a kira min mato aka ce min ba a same shi ba wai sai kai? Jiya ina tunanin ka kai har karfe 9 na dare a cikin gidan nan ko? Tabbas na kai. To, wani abun mamaki ne ya faru baka ji wani ƙara haka ba? Na ji ƙara amma ta karnuka ya jiya. Ta karnuka? Ƙara fa ƙara sosai kamar ma yanayin ko muryar mace ne ya ne? Abin da ya ban mamaki. To, Hajiya ni dai ƙarar karnuka ne. To, ƙarar karnuka kuma? Kwarai ma. Je ka ne. Hajiya sai haƙuri.
zai sa ka yi shawaki. Zarar ka ga wanda kake ƙauna sai kai ta zuwa. Assalamu alaikum. Sannu. Gaskiya fa saura kaɗan na baya. Ganin na ga kin wani ƙara kyau ne ba. Gama dai abinka. Da gaske. To yanzu ba ya fi wannan ba amma da sai dai mu ringa wani haɗuwa a titi ma haɗa can ma sai waya kawai. Amma yanzu kin ga wannan ai ya fi normal ba ka abi cikin sirri haka. Da na niyya ko gidanka ba zan yi ba. Uzuri za ki mun kin san abinka da direba da ni za a kawo kaya tare a gidan nan. Abin da ya zo emergency tafiya Katsina shine yasa amma yanzu ki haƙuri ai kuma ya wuce ba. A sai ma baka da lokaci na kenan. Ba haka bane. Ki gane abin ne ya zo min bayan da zan yi ki haƙuri da yanzu. So akwai sigari a gurinka? Kin gane gaskiya ba sigari a waje na dan yanzu da na to duk da na to ban haɗu da wani mai sigari ba amma ai girman ki sai na je na nemo ki. Guda nawa aka samu? To gani nan zuwa. To shi kenan. Kaga Nasir bari in je in zo. Akwai labari. Mutanen kirki suke hagiran baba Ekkah, a nan wasu masoya suka ɗan fake. Bewa Allah ke ko daga ina? Kamar ya daga ina? Ke ma kuma daga ina kike? Ya gari. Ka lafiya laufin iso kenan. Ga ɗakin nama a sama. Sai mu haura. Wannan kuma fa, ko dai sabuwar hannu ce yar uwa? Ni ma dai yau na fara ganin ta. Kin gani ma na gama ganin ta kenan kuka ce. Lalle akwai ɗan ƙaramin casu a gidan nan. Ga an ta Hadiza ga an Fati. Amma wannan gida ya mai kyau. Ina ne gurin sahiba? Ga ta nan a sama mu haura. To sai kuma je. A gidan baba Ekkah, halin wasu sharholiya suke. A gidan baba Ekkah, wayansa mutanen kirki suke. A gidan baba Ekkah, a nan wasu masoya suka ɗan fake. Ba su sabanin ne ka ce mana gidan bayan ga masa baya mana kina yi duba nan gida. Yuban wannan wa daga ina ne fa? Za mu ga mutum wanda zai ku yi kirawo ya zo nan guri yanzu. Kaga aka dan masta. Dole mu shiga gidan nan. Dan wanda zai zo. Dole ne mu shiga gidan nan. Dan muka zo. Ba dai nan ne wasancan gidan ba lalle ne baya ku. Za mu je kola ta ne ko ne sani ba dan san wannan kare mun yaro ka kale wannan mun sun. Ciki za mu shiga yara mu wuce ci. Wa kuna so wai ba nan ne gidan nan zo bane ba. Gidanka ne kana ji kana gani za mu shiga ba dai na kola ta ba. Kowai ka jira da shigowar ta kowai za mu shiga ne kana gani waye kai to. Jamila kana gani za mu shiga gidan nan. Shaka ya kai ma babulin.
Baba Ekkah, Baba Ekkah. Wannan mutum kina yi mun abin da ba ito ba. Haba ba. Wannan mutum wannan yaro karemi yana yi sha zai ki dauka zai kai shiga gida da nawa da shi. Haba man. Yara kanana ne fa. Gaskiya in kina yi mun irin wannan kina dauka zan yi notice naki. I will give you the notice. To ya hakuri na. You are going to leave my house. Baba Ekkah. Na yi gaya muku. Girman ka ne Baba Ekkah. Da kai. Dan Baba Ekkah a nan wasu masoya suka ɗan fake. Ha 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 ha. So mai son ka domin Allah, domin akwai ka san ba uwa ce ne fa. Ba uwa ce ke to a ga yin da ake an gaya mun kawai dai ni ban rike sunan gurin ba ne na manta. Wurin wa aka ce me? Wai rumfa wani mai shayi aka ce. A sunan shi? Ni ban san sunan shi ba. San sunan shi ba? Eh. Wai mai ta tafiya ba san inda zaki je waje? Ni fa na ga kaman can baya ne, ka yi haƙuri. Can baya? Zaki gane wuri? Na ga kaman wani rumfa wani mai shayi a baya kuma da kaman nan aka yi mun kwatance. Zai saka nishaɗi. Nan ne ko? Idan lama da ma fito ki sallame mu wani ni ma baccin nan nake ji dan fito. Ba wai ba kan wallasa ba ce ba da zaka zo kana gaya mu magana saboda na ba na son dogon ran fito. Kai isa ka fito min da kai wallahi Baba Ekkah halin wasu sharholiya suke. Gaskiya Allah na gode mana ka ba wa mutum da zan aure na kan muryar da ya ke wace da ai. One person destroy everything by the calling one written phone call. They start the good love once to the bad love. Double M Film Production present Aurena. Tunda ba za ki ci abinci ba sai ki sha lemu ni kuma sai na ci abinci. Domin shi namiji ɗan kunama ne, ya cije ki ya barki da dare. Scarcity, halting, second pledge by hospitality, humility, participation, and against Aurena. Aurena.